Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan magani game da cutar basir, wato file kowane iri ne insha Allah. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗa da bincike domin kawo muku magunguna domin inganta da zamantakewar mu. Sannan da masu bukata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Abubuwan da za a nema, za a nemi banana da kuma black seed oil, wato man habbatu sauda da kuma ayaba. Za a samu banana mai kyau guda ɗaya duk rana, sai a raba ta biyu, a ɗauki rabi a gasa a wuta, sai a baiwa mai fama da cutar basir ko da kuwa mai tsiro ne, a bashi ya ci kafin ya yi breakfast at least da 1 hour. Ɗayan rabin shi ma a gasa a bashi ya ci idan zai kwanta bacci da daddare. A kuma shafa masa black seed ɗin a dubura idan ya yi tsiro ko yana masa ƙaiƙayi. Lokacin da zai ɗauka a yi hakan na tsawon sati ɗaya, mutum zai rabu da basir insha Allah. Jama'a Allah ya sa mu dace. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Makullin gida ta ku ce.